wannan naira 100 ne, kuma zan yi amfani da ita in ce da mutum ta je har mutum 100. Zo mu je mu ga yadda aka kasance. Let's go. Yau fa magana ake ta balance diet bayan na gyara kajina na tafasa na soya na kwashi na wanke shinkafa na sai na yi pibolin ɗinta na mai da ita wuta na bita da green beans, carrot, lawashi da kuma sweet sauce sai na bita da bota. Wow, na kwashi gashi nan kamar yadda kuke gani. Wayo, bayan na kwashi na ɗora tukunya na ɗauko markaɗe na zuba kayan miya, ruwan nama, kori, seasoning, gishiri da sauransu na bi su da wuta gaba daya. Muka fara arranging din su na bi su dan kulan kaji da miya, sannan muka zuba musu salad da kokomba. Wayo, muna fitowa waje muka samu masu bukatar abincin na gaske. Alhamdulillah gashi nan kamar yadda kuke gani muka fara ba su daya bayan daya, sai muka je muka karo muka ba waɗanda ba su samu ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kai, wannan abincin da kuke gani mun yi shi ne domin mu ba wa iya tsofaffi da kuma yara almajirai, saboda wallahi sai ka samu waɗanda suka yi wata 3 ba su ci abinci mai kyau irin wannan ba. Wannan abin da na yi ba da kuɗi na ne ba, al'umma ne suke ba da kuɗin su domin a yi. Ga wanda yake so ya ba da wani abu ko tallafi ga account number ina nan a sama. Sai muka zo muka ba wannan baiwar Allah, muka da an ba wannan still tace a bata tana da marayu, sai muka da muka ƙara mata. Gashi nan muka ba wani baba shi ma, sai muka yi gaba ga wannan bawan Allah. Haka ne muka tsaya muka ci gaba babba mutane, ga wani baba shi ma mun bashi. Alhamdulillah, duka abincin da muke yi na musamman ne, to amma wannan na musamman ne domin wasu za su ce a'a ya ana amfani da 100 a ciyar da mutum 200 ko sama, amma wannan a ce mutum 100 za a ciyar. To wannan shine dalili, mun ƙara musamman ta abincin domin wannan balance diet ne. Kai jama'a ba muna karɓar addu'o'i yadda in muka ba mutane suke farin ciki, yadda ka san mun ɗauka garamin abu mun basu. Kai fa bu muke yi titi muna zakulo inda muka san cewa tabbas buƙatar abin suke yi ba da wasa ba. Ku gaya min nan gaba mutane ne kuke so a ciyar?